Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da dawo wannan tasha mai albarka AMY Graphic Design tare da ni Abdullahi Ma'azu Yusuf. A yau za mu yi karatu ne akan yanda za ka canza aiki wanda ka yi na invitation zuwa wani aikin wanda za ka yi. Misali online invitation wanda yake motion kenan. So already ka yi aikin, to yanda za ka canza shi zuwa wani sabon aikin. Insha Allah idan kuka bi ni step by step za mu koya muku yanda ake canza shi wannan tare da application na Easy Sketch. Inda za ku gani za mu tafi kan shi application ɗin gashi nan mai alamar biyu. Idan ka shiga already dama ka yi connecting na data inda yana amfani online ne da data. Farko za ka shiga open project, bayan ka shiga open project zai buɗe maka file inda kake ajiye abubuwan naka. So misali yanzu na engagement nake son na yi abu ne na engagement wanda ake bukata a yi, sai ka shiga engagement ɗin. Bayan ka shiga engagement ɗin za ka jira shi ya ɗan yi sakunkuna. Bayan ya buɗe zai buɗe ma complete, za ka ɗan jira ya ɗan gama searching. Bayan ya gama searching, bayan za ka jira shi ya ɗan gama yin searching, yawwa kamar yadda kuke gani haka ɗin nan ya gama searching. So sai ka yi playing ɗin shi. Gani bari ya buɗe gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshe yanda za ku gani yanda abin yake da kuma yanda zai koma, wanda za a canza shi ya koma. Zuciya ta taka daga mauya barkin na babba ya san bambanci shi ya gano wanda nake kusan ya kamata kusan zama wannan mata tunta ta zama ba da dama canar kasa da kasa zai alama zama da soyi. Yawwa alhamdulillah. Su wannan shine abin da za mu canza ya koma na Ma'allayadi Sani Muhammad Director da Sarayya Kabir Ali on 3 RD January 46 Umar Chairman. Dai kuna biye da mu insha Allah step by step za mu nuna muku yadda za ku canza. Farko, congratulations on your special engagement. Ask for the pressure of your company to the special engagement. Nan ba mu da matsala da shi, sai sunan kamfani AMY Graphic Design waɗanda suka yi kenan kamfanin. Sai ka tafi ka yi clicking a slide na YouTube. Idan ka yi clicking to anan gyaran yake. Farko sai ka yi clicking, sai ka danna right clicking. Dama kamar yadda muka yi bayani a baya, muna da left clicking, muna da right clicking. Okay, sai ka danna left clicking. Bayan ka danna sai ka shiga edit. Bayan ka shiga edit zai buɗo ma ɗan dialog box, sai ka yi clicking a kansa. Kamar dai normal yadda za ka yi rubutu, sai ka hau kan keyboard ɗinka sai ka rubuta sunan wanda kake bukata ya zama na cewa shi ne wanda za a yi wa shi engagement din. Sai
yadi sani Muhammad. Allah yadi sani Muhammad. Da yake sunan yayi yawa sai ka bar kawai mu Allah yadi din. Bayan ka bar mu Allah yadi din sai ka ƙara masa girma yanda zai. Okay, nan ba mu Allah yadi zaka sa ba, sunan kwatisi wanda ya dau nauyi shi zaka saka. Sai ka saka kwatisi Umar Chairman, shine kwatisi kenan wanda ya dau nauyi. Sai shi kuma wanda za a yi wa engagement din sai ka shi ma yi right clicking sai ka rubuta, sai ka saka Surayya a Allah yadi sani Allah yadi, sai ka bar iya mu Allah yadi din. Sai ka koma in kana buƙatar kai volt din shi zaka iya danna volt, ga italic shine ma'ana kwantar da rubutu. Idan zaka canza kala ma nan zaka shiga ga kaloli nan, zaka iya yin fikin din kala zuwa wani gurin. Amma mu wannan kalan muke bukata sai mu bata gani, sai mu canza kala, sai mu ɗau kalar da muke bukata. Misali wannan muke bukata, sai ka sa OK, sai ka koma. Wannan ma ba ta yi mana ba, sai ka daɗa yin right clicking, sai ka daɗa shiga gurin kala ɗin, sai ka ɗauko wadda kake bukata fikin kala, sai ka ɗauko kalar wannan muke bukata. Kun ga inda na danna fix screen color, sai ka ɗauka, kana ɗauka sai ka yi right clicking sai ka aji. A gama da Allah yadi. Bayan nan sai kuma sunan nasu wanda zai zo a ƙasa. Shi kuma sunan nasa shi ma za ka yi kamar yadda ka yi a kan mu'alla yadi, shi ma right clicking ɗin za ka yi. Bayan ka yi right clicking a kan nasa kamar yadda za ku gani yanzu za mu rubuta. Kamar yadda za ku ga za mu rubuta sai ka hau kansa, double clicking za ka yi akai, sai ka yi right clicking. Kana yin right clicking zai kawo maka inda za ka yi rubutun kamar yadda muka yi a farko. Sai ka saka Sani Muhammad din, Sani Muhammad Director a waje kenan. Sani Muhammad Director, Sani Muhammad Director. Kaga ka rubuta Sani Muhammad Director, sai dai kuma rubutun yayi girma a gurin, sai ka daɗa yin right clicking, sai ka mayar da director ɗin ka dawo ƙasa, saboda ba zai yi tsari ba in ka bar shi a haka. Yawa, sai ka ɗan yi sama da wannan ɗin, wannan ɗin ma sai ka daɗa sama da shi, sai ka sauko da wannan shi ma sai ka samu ka gyara shi. Sai ka daɗa shiga kan wannan Jamila ɗin. Kana shiga kan Jamila sai ka saka sunan ita wadda za su yi engagement ɗin da ita. Ta ce Surayya Kabir Aliyu. Surayya Kabir Aliyu. Sai ka goge Kabir ɗin, sai ka goge Kabir Aliyu ɗin, sai ka bar iya Surayya. Bayan ka bar iya Surayyan sai ka dawo ƙasa, sai ka rubuta Kabir Aliyu ɗin. Duk dan saboda abin yake Kabir Aliyu, duk dan saboda abin naka yayi zama fashionable. Gani Kabir Aliyu, sai date lokacin da aka, sai ka saka on, sai ka sa 3RD ko sai ka sa January 2021. Bayan ka sa January 2021 din, kaga yanzu date wannan ya kammali kenan, ka riga ka gama shigar da kuɗi. Sai kuma abin da ya rage sunan kamfanin inda yayi abin da kuma logo idan kuna da shi. Bayan ka gama
sai ka koma kan slide din farko sai ka buɗa shi saboda ganin yaya al'amarin abu zai kasance. Zuciya ta shi ya gano wanda nake kusan ya kamata ba kusan ya ina ba ta tuta ta zama ba na damuwa ce na ta sauki da ta so da sai ina za mu da Masha Allah. To wannan shine yanda za ka yi renaming ɗin tsohon creating wanda kai, wanda insha Allah nan ba da daɗewa ba za mu saka muku yanda kuma za ka sauko da background na shi wannan app easy sketch da yanda za ka sassaita rubutu ya zama da cewa wancan ya fara da ya irin wani salo ɗin nan, wani ya faru ta gefe, wani ya fara ta meye, da yanda za ka yi input ɗin logo, da yanda za ka sa logo ɗin, da yanda za ka rubuta, da komai yanda ake bukata wanda abinka zai zama fashionable, zai yi kyau sosai. Mun gode AMY Graphics. Kuma ta ku danna subscribing, ku yi share, ku danna like.